al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Idan Kirista ya ba wa mutum musulmi abinci ya ci, wannan halaliya ne, ya ci a matsayin halak, wanda wannan dukkan malamai sun gamu akan wannan. Babu wato sabani a cikin halascin musulmi ya ci abincin Kirista, babu sabani a wajen malamai sun gamu akan haka. Sunana injiniya Umar Abdulrahman, limamin masallacin Juma'a na Sheikh Abdulrahman Muhammad da ke 'yan mata Ɗaiba Rijiyar Lemo ƙaramar hukumar Dala. Za a kalli menene halascin cin abincin wanda yake ma ba musulmi ba, abu na farko kenan. Sannan za a kalli kuma matsala ta biyu shine jingina cin abincin wanda ba musulmi ɗin ba da ranar bikinsa na Kirsimeti. A jingina wannan mutum ya ce ranar Kirsimeti ya ɗauki wani abinci ya ba wa wanda yake mutum musulmi. Dole sai an kalli waɗannan abubuwa guda biyu. Abu na farko, idan Kirista ya ba wa mutum musulmi abinci ya ci, wannan halaliya ne, ya ci a matsayin halak, wanda wannan dukkan malamai sun gamu akan wannan. Babu wato sabani a cikin halascin cin abincin Kirista, wato musulmi ya ci abincin Kirista, babu sabani a wajen malamai sun gamu akan haka gaba ɗaya. Saboda me, wannan nassi ne na alkur'ani. Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Ya Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa cewa wa ta'amul ladzina, da abincin da aka ba waɗanda suke an ba su littafi, su ne Yahudu da Nasara, Kirista kenan. Wato abincin su halaliya ne a gare ku, kuma abincin ku halaliya ne a gare su, za su iya cin abincin ku. Wanda wannan kaga babu kuma wannan da'amu din nan yana nuna cewa hada yankansu, ko da za su yanka abu, inda suka yanka wannan abun nan wato ya zamo shari'ar musulunci ba ta hani ga cinsa ba, kamar irin alade ne, an gane, wanda alade kaga ai shari'ar musulunci ta hani da cin shi, amma suka yanka abincin da shari'a ta yadda ka ci shi, kamar rago su yanka su ba ka ci, wannan zaka ci, an gane. Balantana kuma abincin su wanda yake halaliya a wajen musulmi su dauka su baka ka ci shi, wannan abin zaka ci shi, wanda wannan shari'a ta yarda ka ci wannan abin. To kuma wanda wannan ayar tana nuna, umuminta yana nuna cewa a kowane lokaci in Kirista ya dauki abu ya baka, ka iya ci a wannan abin da ayar take nunawa kenan a zahirinta. To amma abu na biyu wanda za a kalla shine wato jingina abin da aka yi da cewa ranar Kirsimeti ne. Wannan kuma matsalar ana kallon niyyar shi musulmi ne a wajen. Idan ya zamo Kirista ya dauki abu ya baka, abincin Kirsimeti ne ya dauka ya baka, kai kuma ka dauka ka anshi wannan abin ka ci ba dan koyo ba, da niyyar dan ka yi kyautata mu'amalarka, wana ka ƙara danƙon zumunci na mu'amala tsakanin ka kai da Kiristan nan wanda yake makwabcinka ne, misali a unguwarku, ko makwabcinka ne a wajen kasuwanci, ko ne abokin mu'amalar ka ne dai, wanda ka ci wannan abin zai taimaka wajen karfafar wannan mu'amala ta kai tsakanin ka kai da shi. Ba wai kana wato girmama wato addinin nasa bane ba wai kana kallon cewa addinin sa madaukaki ne akan addinin ka ba, ka dauka ka anshi wannan abin ka ci wannan abun, hakan wato sai ya zamo jaizi ne a wajen malamai kenan, kamar musamman mu a mazhabin mu wato na Malikawa. Amma idan ya zamo cewa niyyar ka a matsayinka na wanda yake musulmi, ka dauka wannan abun, wato ka dauki wannan abun ka ci a matsayinka na musulmi, ka dauki ka anshi abun nan, ka ci shi ne ba dan kuma kana me so kai tarayya da shi, an gane, kai tarayya da shi a cikin abin da yake bauta mawa, wato kadan ko ka kara wa masa jama'arsa, ka kara musu yawa, ka kara wa jama'arsa yawa, kaga wannan ai ta'awanu alal ismi wal udwan, ko Qur'ani ya faɗa mana kada ku ce za ku yi taimakekeniya akan abin da yake na zunubi da kuma abin da yake na shishigi. Ka san ko babu wani babban zunubi wanda ya wuce taron da ake tarar da bautar wani da Allah tabaraka wa ta'ala, ka je ka karfafi wannan taron, ko kuma wato kai ka shiga cikin su bayan kana mai girmama ibadar tasu da abin da suke yi, kana kallon sa da girma a cikin zuciyarka. To wannan ai kaga shi ma wannan akwai haramci a ciki. Qur'ani ya ga mana wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakumun nar, ko wa idza ra'aita allazina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum. Duk waɗannan ayoyi na alkur'ani suna hana mutum ya shiga cikin Kirista ya ce zai yi tarayya da su, don gudun wato saddu zari'ati, don gudun kada ya zamo kamantu da su, domin wato man tashabba bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda ya kamanceceniya da mutane to ai shi kamar yana daga cikin waɗannan mutanen ne.
saboda haka wannan shine wato abin da dai malaman mu suke bada fatawa da shi a wannan waje. Ina fata Allah tabaraka wa ta'ala ya kiyaye mu, Allah tabaraka wa ta'ala ya karfafe mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.